Hello Soja Boy, sako zuwa gare ka. Da farko dai, uban da ya haifi uwarka ma babarsa. Ka ji go? Na ce uban da ya haifi uwarka ma babarsa. Idan kuma ka zauna a loka, fuck you motherfucker. Ka ji? Duk da ma ba ma na tunanin ma kai ba ma ka ma zauna a lokar ba ma. Ba ma ka zauna ba ko ka rike littafi ba ka ma san shi ba. Domin idan da ka san shi ba za ka yi wannan rayuwar jakuntar da kake ba. Dan jaka daƙiƙin banza baka san komai ba, sai hauka da dabbanci a rayuwa. Kai yanzu kai har ka isa kai ka sa wani ya kafa kyamara ya zage mai gidan Oga Sultan, kuma kai tunanin cewa za mu kyale ka daga kai hashi, kai kana tunanin cewa za mu kyale ka. To bari ka jin gama wani abu, idan ka san ta hawa baka san sauka ba, na rantse maka da Allah duk yadda za a je, idan sama za a hau a faɗo, wallahi a shirye miki domin aiwatar da hakan akan mai gidanmu, domin ya yi mana abin da har abadan abada ba za mu daina alfahari da shi ba. Kuma babu wani mahaluki a duniyan nan ko wuta kake haɗiya da za ka fito wai ka muzanta shi, kai ƙaramin rubutu ma akan sama wanda bai dace ba, ka ce wai za mu kyale ka, balle kuma wai har ka sa wani wai ya kafa kyamara ya zage shi. To wallahi sai mun ci uwar babanka, wallahi sai mun ci uwar babanka da kai da wadda ya daure ma gindi, duk sai mun ci uwar ku, wallahi sai mun yi fata-fata da ku. Kuma wannan yakin ba a ma fara shi ba ma, ba a ma fara ba, yanzu ma za a fara. Kuma duk yadda za a je aji, wallahi duk yadda za a je aji, ba dai kana ji da ɗan ƙaramin iskancin ka ba, kana ji da ɗan ƙaramin iskancin ka ko? Ba damuwa, mu zuba mu gani mu da kai, zaka ga yadda aiki, zaka san ka taɓo shugaban matasa, zaka san ka taɓo jagora, wallahi zaka san ka taɓo shugaban matasa. Wallahi duk yadda kake ji da taurin kanka da iskancinka, wallahi sai mun sauke mashi, wallahi sai mun ci uwar ku gaba daya. Da duk wani dan iskan da yake jin cewa shi shege ne, wallahi duk sai mun ci uwar ku. Mu zuba da mu da ku, za ku ga yadda ake. Dan jaka dan daƙiƙiya, wawa dabba kawai, idiot. Ka san menene, ka ci gaba da buyan naka ma, da duk abin da kake ji za ka yi da magana social media ba za mu hana ka ba. Da mai gidanmu da ka tabo, da yaronka da ka saka yayi zage-zage duk ba za mu hana ku ba. Amma dai ai zaka shigo Kano, ba za ka zo sallah shigo ba, ɗaukaka kake nema ba, to mun za mu baka ɗaukaka tunda za mu zane kama ma bidiyo. Kar ka damu, na rantse da girman Allah sai mun yi maganin ka. Idan kun gama ƙaryace-ƙaryacen daga Kaduna burin ku zo Kano ko, to wallahi soja wai kaddara ta kaka Kano. Wallahi babu kamar dacewa bata. Kuma mu ka gane, mu ba ƙaryar rashin kunya muke ba, kuma kai mara kunya ne ka gaya mana inda za mu haɗu. Ba mu fito mu dinga gaya ba, ka taɓa jin mu muna yi ba. Amma an zo gaban da inda za ka iya gaya mana inda kake, wai ka sa soja 2020 waye, to ba soja ba don to ka fito, kaga kai yanzu soja ne ba soja bane ba kai, to in dai kana da rashin kunya ta kai ma daidai misali ka yadda kai training din soja, to mu ɗan iska ne a gari muka gan wasu daraja, ka gaya mana inda kake, za mu zo za mu faɗa da soja da ɗan iska mu ci babanka kuma in kuma kana ji ka kai soja dan girman Allah gaya mana inda kake. Idan mai goya ma baya duka ka kaddara ka tsarin yaron shi Kano. Gaskiya ka kaddara wallahi kaddara ta kai shi Kano. In ba sai mun yanke mai bakin da ya zagi Sultan ba, Allah ya kona ni. Ba fa ƴancin haka bane ba mu nan. Ƴan nan haka ne mu fa. Ku dinga gane ƴancin haka da ƴan nan haka. Za mu ci babarsa. Ka gaya mai dan Sokoto yake ko dan Kaduna. Wallahi ka taɓo kanka musifa, kuma wallahi ƙara ka fito tun yanzu masala ka ce ba da Sultan kake ba, Sultan mai komedi kake ba, Sultan mai fasara kake ba. Shawarar da muke so mu baka kenan kafin mu ci ba. Ba sai ka ba shi shawara, zai zo. Sata amsa ina. Jabai za ka ci babarka, wallahi Allah na rantse da girman Allah, uwarka ma ta san mun ci uwarta, in ba ka ba Allah ya tsine mu, Allah ya shigo da kai Kano, Allah ya kwace ka da kai, Allah ya sa zuciyarka ta raya maka kai rashin kunya ka zo din, Allah ya saka fata muke azumi muke kuma muka san muna roƙa Allah zai amsa, Allah ya kaka Kano. Kana ganin kallo na ka san babarka nake sanci, Allah ya kawo ka.